wace duniya ce tafi kusa da wannan duniyar tamu da muke ciki? Duniyar yanar gizo-gizo. Ne? A ina aka haifi mawaƙin rubutun Tamil Turuval Lubaf? Na sani a gidanmu na Ballur Kotam. Wani kwatam ɗin? Ballur Kotam dai. Ballur Kotam. A ina ne a cikin Indiya inda ake sarrafa makaman rocket? Rocket. Asifa kasi mana, kai ma ya ka sani ba? Mai gida, ɗaya daga cikinmu ne fa, mai gida, namu ne. Ya isa kawo. Zo nan to. Yalla mai na kiranka. Zo mana kai, zo na karya maka gori bujimin banza. Yalla mai aji uku ya fi karfi na amin na yan aji ɗayan labai. Tambayar yan aji ɗaya kake so amma? To waƙe zan karanta. Abinda kawai za ka yi kamar mai ta bayan ni. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky. Tunkule, ankule, superstar. Awaliya, Shabra, how are you? Abbas kai. Diamond Wax baba, ga hannuna nan kawai.